wani gidan gwamnan Katsinawa. Murna a cikin murna kenan. Jajarar a cikin fila kuma ga gwamnan mu Masari muna doki. Gwamnan Katsinawa Jannatu. Murna a cikin murna kenan. Jajarar a cikin fila kuma ga gwamnan mu Masari muna doki. Allah na kira shi ne karshe shi ne a ta farko mai kyauta. Gwamnan Katsinawa Jannatu. Mama? Lafiya na ganki da wannan yaro haka a gefen hanya kamar kuna cikin damuwa? Wannan ɗan na ba shi da lafiya kuma tabbas ina cikin damuwa. Ba kuɗin magani, ba mataimaki sai Allah. Yanzu ma fitowa na yi, ko Allah zai sa na samu yadda za a yi a taimaka min na samu wannan yaron na a kai shi asibiti ko zai samu lafiya. To mama ki yi haƙuri. Gwamnan jihar Katsina Dr. Aminu Bello Masari ya samar da magunguna kyauta a cikin asibitocin gwamnati da ke cikin garin jihar Katsina har ma da ƙauyuka na local government da suke cikin garin jihar Katsina. Za ki ɗaukan wannan yaron domin zuwa asibiti za ku samu magani kyauta baki da damuwa mama. Gwamnan Masari fa kace? Ƙwarai kuwa. Alhamdulillah. Allah sarki bawan Allah, ina asibitin yake? Za ki ɗaukan wannan yaron zuwa General Hospital na cikin garin jihar Katsina ko ma wanda ke domin ya ba shi magani. Alhamdulillah. Wa Allah godiya. Ƴata, na gode. Allah ya saka da alheri. Amin. Kakki manta sakona zuwa wurin mai girma gwamna. Ki shaida mishi cewa muna godiya matuƙa da fatan alheri. To amin mama. Ai ba iya nan mai girma gwamna ya tsaya ba. Ai Dr. Aminu Bello Masari ya taimaka wa mata da jari sannan da magungunan yara da manya na typhoid da malaria har gidajenmu birni da ƙauye an rarraba irin magungunan net din nan na sauro da ake sa saboda cutar malaria. Kisan cutar malaria yana illa. Sannan mu a nan asibiti gaba ɗaya idan kika zo cuta dai typhoid malaria everything zaki same shi kyauta. Gwamna ya riga ya yi odan wannan. Tsaya. Ai ba za a ƙara maka alluran ba. Ai an gama yin ta alluran tunda Allah ya sa gwamna ya tsaya ka samu lafiya ko? Da fata dai mama ƙuri'arki ta mai girma gwamna. To alhamdulillah. Haka ne ƙwarai da gaske. Duk wani masoyi na da ni kaina kakkin manta ƙuri'ata ta gwamnati. Insha Allah. Kai da godiya mun. To na gode. Mun gode sosai. Insha Allah. Zo mu tafi gidan. Gaskiya ne wannan al'ummar jihar Katsina ku fito kwanku da kwarkwatanku domin zaben Dr. Aminu Bello Masari domin ci gaba da ayyukan alkhairi da ya fara. Al'ummar jihar Katsina birni da ƙauye mu adana katin zaben mu domin dangwalawa Alhaji Aminu Bello Masari mafi alkhairin Katsinawa.